So ya saka ni fama, ƙarshe ya sa ni kuka. Ya sa ni kuka. Wataran cikin dare naga kira a waya tana aje, naga kiran abokina ya ce wai gobe ina za ka je. Sai na tambaye shi mene domin yanzu ma yana waje. Sai ce da ni gobe sunan ɗana so nake muje, yanka kaman na sunan ɗana yammaci mu gangaje. Kadarar da za ta sa na yi gamo da farar masoya Maryama. Maryama washe gari da safiya sallar asuba tana tafe, ya kiran ya ce da ni sai ka zo ko da rarrafe. Na ce da shi ya ba aboki ya kai haƙuri don ina tafe. Ranar an tashi ne da sanyi jikina sai na rufe. Bayan mun yi addu'ar suna ɗaki na yana rufe. Daga nan ya ƙwanƙwasa an buɗe na gano sahibanta Maryama. Bayan mun yi yanka an yi fiɗa saura in tafi, na kirayi Maryama ta je domin sanya kallabi. Na ce da ita aure nake so mai don haka za ya fi. Sai ta sun koyar da kai kunya na tamkar ta tafi. Ta kasa furta komai ni na ta ƙoƙafi. Abu dai kamar da wasa na kama a so da gaske kan Maryama. Maryama na kira mahaifiya na ce da ita na samu 'yar gari. Sunanta Maryama ne amma kuma ɗaya ce a cikin ɗari. Ta yi addu'a ta ce Allah ya tabbatar da ɗan gari. Tsokana take garin wai yau na yi wa wata tambari. Bayan kashe wayar na sa mata namba na ta yi shawari. Ta ji za ta auren kawai ta kira ni ina jiran kiran Maryama. Da yammaci tare sosai domin murnar mu ta cika. Tana gani ina ta yi murmushi hannunta akwai farar jaka. Mun gama yin biki da rayyaya amma raina ta haskaka. Na yi farin cikin ganin kowa na ta sa na hardaga. To a taƙaice ta yi magana ta wasu raina wata guda. To ku biyan kashi na biyu ku ji ya muka yo da ni da Maryama.